Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkamu da sake kasancewa da ku a cikin bidiyo na mai albarka. Idan yau ne farin shigonka muna roƙonka ka danna mana subscribe sannan ka danna alaman garra ka zaɓi all. Mun gode. Yau mun kawo muku ta hanyar samun kuɗi a online ba tare da ka sa ko kobo ba. Zan ajiye ma link a description in ka tashi ka shiga. Ni yanzu na yana WhatsApp ne. Kar ka manta in baka mana subscribe ba ka danna mana subscribe sannan ka danna alaman garra aka zaɓi all kai like kai comment. Godiya. Wannan channel din za ta dinga kawo muku wani abun technology ne. Baran ma yadda za a samu kuɗi. To ka gansu ne na je na ɗauko link ɗina. Kai tsaye na shiga link ɗin. To idan ka shiga browser ka in ma da opera kake amfani ko da me za ka jira shi ne idan maka site ɗin yana gama yi zai kawo ma iska kamar haka. Sai ka taɓa wannan gun. To shine za su baka $25 in ka bi ta link ɗin wani. To kana gani yanzu ni gashi first name gashi na ka gama cika su ka sa password ka sa email address naka ka sa password naka kwaya 6 kamar yadda suke bukata. To ka gani sai ka zo ka taba good register. To kaga ya shigo da kai fiska kamar haka gashi balance ɗina welcome bonus na sama $25 kuma ga wanda sai ya kai ya fita $1,000. To gashi nan ka gani yanzu gashi to kaga alama ta white press. Za ka zo ka shiga gunne duk wanda ka gaya ta abun za ka zo ka samu kudin ka da kowa. Ka ga link din da suka baka sai kwatin ka tura duk wanda za ka tura ya je ya register ka samu dala. Kuma dala ɗaya kudin Najeriya kai naira 100. Kaga wannan gumma kaga alama ta nan sun ce za su baka kyauta in kai spin win din nasu akai kyautan dalar da za su baka. To ka gani wannan na iskati ne sai ta kai na kuɗi za ka je kai shi ma kai spin na shi akwai wanda za su baka. To yanzu bari mu koma tun da kai neman kuɗi kake yi. Ka gani ga gu yanzu wannan hidai ta tsayuwa haka bari mu je mu ɗauko wani. Yanzu bari mu koma. To kaga asali mai kyau wadda kana yi za ka samu. Kaga na suna min congratulation win na samu yanzu ma za su ƙara bani. Dan uwa muna kawo muku hanyar samun kuɗi a online da dama. Muna muku godiya ga ziyartar channel ɗinmu da kuke. Mun gode muku sosai da haɗin kan da kuke bamu.